أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وسلم تسليما كثيرا. وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Masu sauraro barkamu da sake saduwa a cikin karatunmu inda muke koyon yadda ake iya haɗa baki. A yau za mu duba ne zuwa ga huruful mad, ma'ana harufan madda. Menene madda? To harufan madda dai guda uku ne kamar da kuke ganin su anan. Akwai alifun, akwai wawun, akwai ya'un. Madda shine tsawaitawa wajen furta harufa a cikin kalma. Harufan madda kuma mun ce guda uku ne. An game su a cikin faɗinka awaya. Na farko muna da alifi. To amma ba kowane lokaci ne alifi idan ta zo a rubutu ake cewa alifi ne na madda ba. A'a, dole sai dai idan fataha ne ta gabace shi. Ma'ana shi alifi yana ƙarfafa fataha ne. Duk lokacin da aka yi fataha kuma ana so ya zamto wato kamar fatahan ya ɗan yi tsawo, to sai a yi amfani da alifi. To hakan zai sa ya ƙara ma fatahan tsayi. Haka kuma idan muka ɗau damma misali, duk abin da ya zamto an bashi damma kuma ana so ya yi tsawo ya tsawaita wajen furuci, to lokacin ake amfani da wawi sai ya zama wawu na madda kenan, sai ya ƙara ma wannan damma ɗin wato ɗaukan lokaci wajen karanta shi. Haka kuma ya idan ya zo bayan kisra ta zo, to shi ma yana ƙarfafa kisra ne sai ya ƙara mishi tsawo. Yaya tsawon lokacin da ake so a karanta wato madda yake? To ana son a ɗauki aƙalla sakwanni 2 wajen karanta harufa mai madda, ma'ana harakatain, haraka 2 ko kuma fiye da haka, domin bambance su da duk harafi mara madda kenan, wanda bai wuce a ɗau sakon 1 wajen karanta shi. Ga misali a nan wurin wanda zai taimaka wajen a fahimci abin sosai. Kun ga nan wurin muna da hamza a nan, ko na ce alifun, fataha a, sai ga ya'un ya zo. Kun ga wannan ya'un ne, harfin madda ne, amma a nan wurin ba aikin madda yake yi ba, saboda an mishi ɗauri ko ba haka ba, amma ba wai ɗaurin ne yake sa kun ga nan wurin akwai alifun ko ba haka ba, alifun fataha a, to kuma sai ga ya'un ya zo mai ɗauri. To kun ga fataha da ya ba tafiyan su ɗaya ba, don haka ya'un anan ba yana aikin madda ba ne. Idan an karanta shi zai zama ai, alifun fataha a, ya'un sukun i, zai zama aina, aina. To amma nan kuma kuka duba wannan hamza shi ma kamar alifun fataha a, to kun ga fataha ya zo, sai a gaban shi aka samu alifi, to zai ƙara mishi tsawo. Idan wannan a ake karanta shi, to saboda zuwan wannan zai zama ya zama a, zai ƙara mishi tsawo. An gane ko? To a nan wurin abin da sa na sa shi kore saboda nuna muku cewa yana aikin madda ne. Ya zama ana, ana. To idan muka zo nan na gaba, kun ga nan ma muna da wawi, nan ma akwai wawi, to amma a iya nan wurin ne kawai wawu yake aikin madda. A nan wurin ba aikin madda yake yi ba. An gane? Saboda me ne zai nuna mana cewa yana aikin madda ne ko ba aikin madda ba? Shine wasalin da ya zo kafin shi. Kun ga nan damma ne ya zo kafin shi, don haka zai zama aikin madda yake yi. Nan kuma fataha ne ya zo kafin shi, don haka ba zai zama aikin madda yake ba. An fahimta ko? Bawun fataha ba, wawun sukun wu, zai zama bauna, bauna. Yayin da muka zo kan nan kuma ba'un damma bu, sai ga wawun sukun wu, kun ga tafiyan su a zuwa ɗaya, don haka zai ƙara mishi tsawo, zai zama buna, buna. Ina fatan ana fahimta. Sai misali na ƙarshe a nan wurin, mimun fataha ma, ya'un sukun yi, mai, nunun fataha na, maina, kun ga nan wurin ya'un ba yana aikin madda ba ne. Maina, ba na ɗau lokaci wajen ya'un ba. An gane? To amma nan wurin kun ga saboda kisra ne ya gabace
wato ya zama kafin ya, to don haka saboda zuwan wannan kisra dole zai zama ya'un a nan wurin ya ne na madda. Bari mu gwada karanta shi mu gani. Mimun kisra mi, ya'un sukun yi, mi, nunun fataha na, mina, kun ga wannan maina, wannan kuma maina, kun ga akwai bambanci ko ba haka ba? Bari mu shiga cikin karatun sai mu fayyace muku abin dalla-dalla da kowa zai iya fahimta. Na raba abin zuwa gida uku, darasi na farko, na biyu da na uku. Na farko muna yin amfani da huruful madda ne, alif, na biyu kuma waw, sai na uku kuma ya. Bari mu gwada daga farko mu gani. Alifin fataha a, hamza fataha a, aliful mad a, ba'un fataha ba, aliful mad ba, ta'un fataha ta, aliful mad ta, tha, ja, ha, kha, da, za, ra, za, sa, sha, so, do, ba, zo, a, gha, fa, qa, ka, la, ma, na, wa, ha, ya. Idan alifi ya zo bayan fataha ta zo, to alifin zai zama na madda ne. Darasi na biyu, idan kisra ya zo daga shi kuma sai ya zo, to ya zai zama na madda ne, zai ƙara ma wannan kisra tsayi. Alifin kisra i, ya'un sukun i, bi, ti, fi, ji, hi, khi, di, zi, ri, zi, si, shi, si, di, zi, i, ri, fi, qi, ki, li, mi, ni, wi, hi, thumma yi. Masha Allah. Sai darasi na ƙarshe shine waw. A duk lokacin da shi kuma damma ya zo, sai wawi ya zo bayan shi, to wawi din zai zama na madda ne, yana ƙarfafan damma. Alifun damma u, waw sukun u, zai zama u, bu, tu, thu, ju, hu, khu, du, zu, ru, zu, su, shu, su, du, zu, u, ru, fu, ku, lu, mu, nu, wu, hu, yu. Amma yanzu misali, idan nan ya zamto a ha'un don ma hu, sai wawi anan ya ɗau wasali kamar fataha, to bari a ce wawun ɗin na madda ba ne, kun ga zai zama huwa. Kun ga huwa bari a ce wawi ne na madda ba, kawai wawi zai zama madda ne, alifun zai zama madda ne, ya'un zai zama madda ne idan sukun ne a kansu, ma'ana ɗauri. Amma idan suna da wasali to fa ya fita daga layin madda. An gane? A nan za mu dakata. Sai aiki na yau shine ina so a karanta waɗannan darussa guda uku ko da aƙalla sau 10. A nan za mu dakata. Wassalamu alaikum.